ai na gama wani mawaƙi ne ba masu sunan shi ba gashi ne mawaki saurara sun da ta tara saurara in gani saurara in sha wanda mawaƙi na nan wallahi ni ga anan dai ba masu shi ba wai bisa kuwa ba ku sauraron waƙoƙin manyan mutane kamar su wake nan mawaƙi shahararren mawaƙi Sahabi Umar Nijar in ka saurara shi shina waka aure shina ta siyasa shina ta suna shina ta sarkai Sahabi waka ba wanda ba shi Sahabi Umar wanda ya kusa ke sa waƙoƙinsa a gidan rediyo shi kana ni ka da waƙoƙinsa ni na taɓa ji saurara ka shi ga sunan waƙoƙi saurara ka shi saurara wallahi shi ne ko wannan shi ne waya ya kamata duk share gaba da wai Sahabi Umar sannan wanda naji Niger Nigeria Chad Kamaru suna magana shi fa wanda yake wasa film yana wasan kasa kaza ba aikin da ba shi ne industry kowane aiki shi na yi kuma ya kware a wancan aiki to yanzu ya jarumi a garan murya a shiri a ba umarni kowane aiki shi na yi sa to ana ban san shi ba ba taba ganin shi ba dama na ji labarin a cikin gari ana faɗin kaka soyayya Muhammad Isu tabbas yanzu lokacin da muka tashi za mu ta hanyar Nisha zan sha hannunka in kai mun zo cikin babban birnin Niamey zan ta da ka can